Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina kuwa fatan alkhairi da fatan yadda muka tashi lafiya, Allah ya samu mu lafiya. Kamar yadda aka sani akan maganar karatu da muka sa na minti biyu ana ta yi to insha Allah dama sati ɗaya ne muka saka adadin kwanakin da za a yi karatun nan a tuturo mana. Yau mun yi kwana 4 saura kwana 3, wato ranar Juma'a idan Allah ya kai mu za a rufe karɓar karatu, sannan za mu zauna mu fara tantancewa. Bayan mun gama tantancewa sannan za mu sanarwar ranar da za a ba wa waɗanda suka ci gasar nan a kyaututtukansu insha Allah. Sannan muna ƙara roƙon al'umma dan Allah dan Annabi, duk wanda ya san ba zai iya yin ƙira'a mai kyau ba, fluent ƙira'a, yayi haƙuri dan Allah dan Annabi, ma haɗu a wasu gasar, tunda wasu gasar tana da yanzu aka fara. Akwai wasu gasar da za a saka da yawa insha Allah. Amma dai akan wannan tunda mun faɗa cewa shi alƙur'ani magana ce ta Ubangiji. Duk yanda ka saba harafi ɗaya ko wani abu a cikin wa alƙur'ani to ka saba magana Ubangiji, to kuma ba ma so wajen neman gira a rasa idanu. Kada mu je wurin aikin lada kuma mu je mu tara mu zunubi. Saboda haka a kiyaye, banda matan aure, sannan banda rufe fuska, sannan banda wanda ya san cewa ba zai iya karatun nan ba ya yi haƙuri. Za mu haɗa wata gasar insha Allahu. Naku Umar Hashim a koda yaushe.